gari. Lafiya na Allah. Lawan. Gari Wai yana kai tagumi ne. wallahi wannan dan siyan da yaron nan ne nake wannan din sa wallahi ayo hira ya jinin sa. Ba dai wannan yaron wanda ya addabi garin nan ba. Shi mana wai wa ya addabi tsofaffi yara da manya ba. Dan shegiya dan sha jinin sa. Wa ka sani in ba mai salati ba, ni ma na fito abi ne yau ko ani ko ashi in ba hena haji da manyan jini ba da kai na fara ba. Bai kai ma din kenan shi gage ne ba. Wallahi tallahi. Na rantse da Allah ya mun ga bayan sa tunda ya tabo mu. Ainin majalisar kabari na san dole da biyo ta. Zai shi. Ya naji wai akan me kuke magana ne? Ya naji majalisa gaba ɗaya ta rude akan magana wani yaro. Wallahi tallahi. Wai wai kuke ta zagi tun ɗazu ne? Naji kuna ta zagi. Ina kwance ma nake jin magana. Wa ka sani in ba wannan yaron mai salati ba. Wallahi mun kai Allah ya mun ga bayan sai a garin nan. Kuke magana akan sa? Yaron da ya addabi unguwa da unguwa. Mutumin uba yau aka fara saran mu maza. Nawa yake yaron ma gaba Wai nawa yake? Tututu nawa yake? Shin ba kwa tunanin ya zo ya ji ku abinda kuke faɗa akan sa? Wallahi ya ji ku sai ya sha jinin ku ɗanye. Ina nake muku akan. Kar ya zo ya tada ku kuna ji to amma tunda ba za ku dauka ba ni ba ran ta yi. Mu yau aka Idin fara banza saran idin mu. wobi. Kaje Ka je ka in kowa da ma ka ga mai. You see, Wallahi dama magana da nake suna can sun kafa gulmaka ko magana gaske. Nace ba ran zo faɗa ma. wasu ke daren da suke gulmata a garin nan. Ta yi mu je yau din nan sai na ga bayan sinarin tsina Allah. Ta yi mu je. Kuma ba ta tashi mu je gurin su. Ku za gurin su. Ku je. wai ne gaskiya ko? Ka bai shi yi ma sa'a ya ci ba mai ba aiki ba. Wallahi. Wai dama haka yaron nan yake da hatsari. To ba na faɗa maka ba. Tuni ba ce ba da kai. Dama ni bila bata ga harkar sa. Billahi lazi wala talla zan gudu. Wallahi sai zan mu tafi Lagos. Billahi lazi. Ka tashi da su. Sarkin arewa kenan. Wala gani da